السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. تو الحمد لله الحمد لله الحمد لله. تزانت كابوس كونسا تبي نتيوم بالي نتيوم بالي كي نحنيو كتبورا إن شاء الله وربي. concern Muslim Youth Association North Estrogen Mampurgu Dabongu Zaba Antetabli Zongutin Sa Ambiya Nyongni Sokam Nusokam Asanza Dema Bunda Andema Da Bisi Nadema Afadema Shehu Dema Sokam Nusokam Sokur Bisi Nutum Bahama Dema Tena Dema Sokam Nusokam concern Muslim Association Zantrapoma Nama Kagahrunumbu Nia Nia Chana Gorshaka Nya Rahma Nya Al-Hayro Gori gorshiyata da annabi Muhammad sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam wayalti nirin na alhairi na annabi gola buyiyi butatta bu pipiya bu kokorga bu tusa yezobna awa wa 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 tun tadi ana unda dinsha kan ya wahtashimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu tukanta man katbana unda dinma kar wanna kai man ngama biya ki zangi sosan san sun yuta siro ma nama insha Allah rabbi tin yalaban tasirif ce na sakam yumukam kurga wa imya zan hal na kurbiya a ce na enti zumni Allah ta'ala wa alihi wa sallam ya nan ballor gurpuni dabri zo ko nan alhairi din ya sara malgu din ya ibada din ya askare nan nan ya nan so ngon nogra buyi bu pipiya bu kokorga bu tutori to concern Muslim Youth Association mampurgu da bangu nanungu zaba'a boku yarwa in kenta ba sokam no sokam anya zungu to sala puna ma sokam pon mun manga ko sum sim be yuna tar shiro ma puna ma nama amen fo hadi hobbala la watandami weda de ma amel hasmi yal mufakami الشيطان الرجيم وإن منهم لفريقا يلون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إسري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيد الأولين والآخرين، وإمام المتقين، وقائد الغر المحجلين، سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل صلوات الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نعود يتسوه أوندي أنت نلوري أوندي أنت إبادة نلور ما ملة تتاري لكن أنا تقول لك نلوري تتار ما يكاني دم ولا يمي يدو كبتكا سانو توم بس إن داكن لش أما كي تتار ما يك كاني يا كتتار نيا لمشي تنعنوا كتتار نيا لتمان سرشيسي كتتار نيا لتكن القرآن شيسي بيتم بورز ذكرشيسي نلور تتاري لا كتتار لبينوا دومي كاني يا أنا بالي سلطة السلام non wannan jeno sabbi dama wato to ban bi ko za ta fi andu mana wone alhamdulillah to me shebe lo nur ma kashi lo shi sidin kabin ne kan lo nur ma kabin lo shi bambu ni ma nur ka bello shi dan ye be qur'an da jiya ibe jangan ne ana wali sato salam wannan jeno sabbi dama kanar ba ta kinan ta gatta kayino sangare baba yuwa kaman kullun zani daji mani kaman wonye luwon shi ya falo biyan punsa ku garin kenjin ne biyan din wala hojin ne safuduma saful awwal saful sani ikena ka fa safun ka falo biyan bi second ba surkan ni kiran ta daran ruka ni wokan gare surkan ne ni bodaji ya dum yin goto zani ai zani yanga in goto canna dubin nan kamata amma ba kele falsha toni safas safuni kimi kena wato safa batan yanga ke bene kan ya ka palo bene so bi kenta nyar bene bati surani wakan ba ka gare halino so da patale amma palo lanka toni safuni kai miyan shege ke gare tsan toni anabe ni ban male imartale domin yanda la dubuka gare lalan ya daji kam da ke daji jiya ka falo bi tunisa punisa ke kana in to wakan duka garan shi ne bene narba tawa ban fana ka nabin nan wa'azi yinan wasanin gare ashe barakan labakin banda bikina wa'azu ba nufa ban ne fana ya daji ma mun ya she ma kanar ba yon wan kwalin zane kan wan wasan gare narba yi ban kwalin zanuwa ka yinan wan ya falo tunisa ko wakan wakan hal garan yin tunuma ne tunuma kan gwamnan kwalin shi nin yanga sa wuke funna ka nan nan wa'azu nan wa'azu annabi rabu kire to a sharifa muhim bu kire to a sha ngom bene do mi to a pale kun tana zo she ko nan ngom bene to a sha funuwa kana jirge to a sha kan kenawa she di nan yan nan tuban kina jingin ne halu be hutuba zo she ko kyautuwa ma kan hutuwa fa kana na lamun to kontinu bu shirin nona dan ngom kenan dan won kana jin na kan won majin ya ma ku ba wa azantan na kan ina wata banda kenala so kam la nyaba bewa nan buyi na gariya ka ba bayi jin ne nan waye shi ban kalmuwa ngonwa awa ila allah fa awahu allah u chelo chelan ti jantin yana da won jiyan biya to a shilfuni ko cho chen ma ne ka zan man ntina woni kana won diya gulu sai alam ya girke timan fa awa awa ila allah fa awahu allah وأما الآخر فصهيا من الله وان قال الله وبانا أربوري بونسا أماري بالون أنكني كمبون وكنربا كقولين جنيا فصهيا من الله كان وان بزوفي كان يأون وساي وأما الثالث وان كانت قال الله فأعرض الله أن الله وأعرض الله عن ويلا ناوي لني أولا ناوي لو كان وان بابا يقول له أشيء دي تنا كتجي أتجي شيء imma kala jima nabi gatin ka jima yin da makarin ya asmaki gwakwalan jini
awa ilal tuma da fanshi kuwa kutan fanya na wannan ruwa lalaka na annabi yale in tun tuma hadisi ma majtama qaumun fi baitin min buyutillah ehe waye naka yatluna yatluna fashe kana wata baki na abata biya ban na sai illa eh illa eh illa eh gashatu rahma fashe kana wanda rahma ban fina wula in filtitin ya shi ma to kana rahma in filtitin kin filta kaci yawa eh wa nazalata alaihim sakina kana wani malafin ka tabun ka sakina ko jaka kasir nan bai tukur ne wa وهافتهم الملائكة كما لكادم بينجلي تتبين يرباني تمي زغرا مي والي كانت بيلو شاشه كسكير بيلو ركم غار كان مبونا وين تو زونا نان بزان سكرتين تتبين يرباني وهافتهم الملائكة بنما كدا ادم سكرت وهافتهم الملائكة ملائكه من غادي تكتجي ما جبلني وذكرهم الله في من عنده وذكرهم الله في من عنده kana wayan ba listu pas malaka da zugo bandan biyo sane ban biya na unsa la ban ya malaka ma bagila na wuri kana ibada ka ta kai jina bun bo zugo ta gina na kana ibada ko to idan ban fasa malaka she ban biya sa zo fi man inda ban biyo sanin tumu tumala to gabila ba fundo ta zan wasu be sifa sha ban marin yan bunwa al muqarrabina ma nirba na su yela na su da titi shin nunwa da lan yan nan ta sane na wanta mutum wannan sodowa in wannan rahama kake malakadun balakadun gudu san shi lakam kake ka tabi wa dadan shi ban biyo san laba fun baba to ban yanga ban ba kana shi ma zugo in fara ka shi ma wasu a shi ma ka ban nirba a annabi nun lai wa zo nirba yi wa ngonwa ko yanto wa kan take sa shi ne kan mun shi ne ya ngaka mun gare kuna hutuwa ma ai wa azuma kana ka to asbe to dan wasu suke yanta bu sai ya rasulullah mataka ya musa kiyama kiyama ami bosa ka samurya kushinu to yarbo kagba muhadara ba muhadara hantina kaina aina sa'il wanda bosar mataka ya musa ala kuda mane rasulullah kiyama yi gire ditinin ka bazan yalan yala antanta shi ban bikin na bai ban musumsa idza wusat al umur ila ghairi ahliha fantazir sa'a ditinin ka yala ka ada da nuna ka bai shi ban ban mi'a san wani kokon dan mata duniyan Allah ba afon ya kaza minista ya ka omi tuma mu afon ga wannan minista fa ya kaza omi tuma bai kusa anan shi la aji shigo kai la labrin yanga idza annabi ya to an lawo annabi karam buku karam shi shi la o ka first degree be second degree be de bune na wannan 2 degrees ma za sake wa allamnahu min ladunna ilman min kan teach ni class ni ha pa professor ana bi jam professor school be bushe school wa allamnahu min ladunna ilma ko yele to ashe ka kanan nan zuru wannan kan yon to ni conscience in la bete zan yelan zan da bizan nan ada andan nuna ka zamanin she nuna ka wumiya to fantasy sa'a kiyama shi ga murnuma yele kam yana la basa ya kula yin yalaka akin dede wato na la muhadara ubi jargo kan wani yalaka akin kabur bukata na bani haka amma dai wannan bai to ashe ma a nemo gare ya to ashe le ban busu ko ce gando le kan haka busu aina sa'il ko ya to in ya gawa min wa da lan yanar ba ta ubi jargo ba she wannan muhadara ga yalaka anar ba tala anar ba yiwa ya ban bi da shi shanwa ngonwa bazan ya zuksun wadama don bazan jinya ngonwa butun ke funa kai kwal don jin maru be zarge ubayan wakan nar ba palman lankan ko jinya nika nan ba zuvi wa amal amal awwal fa awa ila allah fa awa allah wannan mana tattin wannan kakken wanda kenan lushe ma kana wanda ya gunu sai
اللهم اشي تمب كان نان تتغار كان يكاجي ما جيا تو كيرا جي ما زونا كاتوم يتو انيا لو ندمان اون ساني اشي كنو غاني القران بي نولور بولات تاري واتو ايلو نور ما كان يتو اشي نور ما مبورا شيو كان جلال لاجي او فنا لسنتو جي حال كان نولور غتبا كو كان تولور ما نور كاي من كان قران يني نا كان جي بيني زانوري جي بيني تفسيري بي قران كلا انكنا يمكن من هذا تونا نقول ورجع الله أكبر ولا زوج سنت تاري يمكن يتو أشياء أيام سامي نقول فون إيه ما قوى أشياء أيام سامي نقول فون نعم دي أنت سبب أم بس إيماني نعم بس تدريني نعم دم سنامبو نعم دي أنت توبا أنت با كبا يبقى وجهنا أنا بيجي أنت بوكا نايف أو فجرا بس وين كايو نيكي bana jin kyankyan shi ya gani shi aka kawo an tafa ta buka kila lakin ma from Makkah to Rome in me calculate kan ji iya ne Italy from Makkah Madina to Italy how many kilometer kan yeli dan yashi wannan wannan jin kyan shi adini ken bi top ken adini fu ne tafa lakin ma bian ma munafiza da ayi falo wa yakuna in buyutana auratu ma hiya bi aura kashi bi ne tafa buka lafiya ban wa to mpu ya so kanin gwarka karbuna manzan na ba yikan ibikan yikan kake anisi da bino dizin din da abuwa da ka tiyan su shi kashe shi la yadin ya wahala sa to wahalan ya wuntan sa yadin la yake wa alle ko na ba wata da rahimu shukka dan kan yila yama yama ne da kawar min bai ko yankan nan ta zangun lamna bana ina amma dan wa amma ya wuntan sa ka mi ru kunga ka na turba to mi nyina nyina mi din biye su fu din ya la shi ya to shi la mun to go shi ni ba da to ki don don ne ka gon kan ki ke ikan ne ya sha biyan ma na muhimman ga ni ma ke ke sha bani inna fil madinati aqwam da dan shi biyan madina tun kenwa ta zulgina wo ta dulakon kunu illa sharakuna fil ajr fa shi ban ta talada da shi la ka bayanta ba kabu ya rasulullahi ulan la do me tin yina kene top kabu yanta tilla da shirka so mun ku do madina kabu yina kabu yanta balala da mun in habasahum al uzur habasahum al uzur fabla nke kabu bigina ba do yema kabu surukum ne bayan mar da ma bayan mar yiko kan shoyi kene tiyanu bakawuri dimun wa ba kabun bara annabi iran yabun bara titi tubana yankan ka kanun kabun bargo tawallaw wa a'yunuhum tafid min ayi tawallaw wa a'yunuhum tafid min ayi min ad-dam kawan malugun kun ka kumna la da ken shahada ken be ken kalmin balamna da zanyi la yimbo to ni rijam fi sabilillah ku to pon kalmin be ni kuna e kalmin be ni shahada direct wala al janna fu ilamna ki lamna la da kara kay lam pur ya tobun tawallaw wa a'yunum yakum malakum ka kunna domi an la yidu domi ba mutunya ban zamu shele bombaran ban ken ban wadama niban kala sai ka doya ka tin ken ma ban kan yelma tubudu kunkunni be ne to zulugi bun famne ne illa sharakuna fil ajr ba she ka tamban ladan yala yimmu ban kan ta shi da ku entwa bozugo innamal a'malu binniya baramaniya ne wacce amadi daman kane yan kane biya lafiyan kane to duka ne ciyo biyar bigina ka biya duri ne biya fona ne ka tumban ladan yayin mu domin bozugo barabura ibna ya kane na wanta mutai nolor malada na wanda yanta nolore na'am to sazan la innal ladhina yashuruna bi ahdillahi wa aymanihim sunna kalina yana washe ban mar dunya zugo zan da jini filin lobe duwin da afu zugo bi dunya zugo bi ton tare bi ya zugo ko nan ki shi da jini mun gora nun ya ton tare ma bi on ya dunya on ya ligrama yashuruna bi ahdillahi wa aymanihim sunna kalina farko ito amanto ashe bi zugo ya yahud yahudawa da mun kanna on to atawrabu shirkam to rasulullahi sallallahu alaihi wasallam injina injira fun to annabi ya to abu shelkan umar da bushiga wayin ju'alu bushilan wayin kallu bushilan takane amma di ka bazan an filin lobe domin bazu tare ma muhammad yuri furgin wayin shirya akhirun nabiyin so bila musu ban yala so bila musu
bambalza dillin di kun kan namna kullu ka sona bayina kai bambalza sake bin la wani la na ba domin ta gin ba amma bai ta appointin na bin ya kaza tor nanuma yele kam da wala na yiri annabi annabi gin pa lu ka ba san nan walla to salam fashe la ta sake bin dola na bisani dalama zu yassaruna bi ayati llahi wa ahdi bi ahdi la ayati samana qalina ka ba sakin ba yele yamma nan ma kana wani ta na wani ta ba la khalaka ban za za ka dir dune funuma samanan kalinin da balan yadi alaki yayin ya lalama zuwa in yadda balaki yan nan dunar furi samanan kalilan ban wadin ma la khalaqa lahum fil akhira man di batul za dunar furi ba kashe shi lahira wala yukallimuhum allah na wanta bin tuasin jargwa ashe na wannan tuasin jargwa ba na wannan tace ba furi wala yanzuru ilaihim na wannan malgan gwa ba ashe wannan malgan gwa shi ba na wancan tanyana na wannan fitayen gwa shi ba wujuhun yoma idin nadira ila rabbiha nazira da dan shi biyan ne kan wancan tabayi ko kuma tonyar na azuma da harkar shi kamar na ban na ban yana haske da dole musawa imani iman wancan ta fashi wala yanzur ilaihim da biyan yana wuni na ngwa fam biyan gwa ba wala yuzakihim na ngwa biyan ba kashi tazkiyan yala tazkiyan yala bunshil bayan ya anta bunshil kam da ka sakanci da adam ne kenta bu tuma duruwa za sake bunye kawai ne kenta zan isivi na bewa e kenta zan isivi wato yin fil qur'ana yin fil karmashi qur'an tun na shi za sake ta na tabarani na ne testimony bewa akhlak at-tazkiya wato yin da be shukune harkan kira marlan fa shukur bita ba sun sukune yin da be shukuna shukuru karin cike afadma cike dima ira marwa girma ira alurun turba bibi yar ganda yayi shukuru da alkana ira dola ya fi sa arbiya nan ya kaza ira bi afuni da la testimony wa kan yi an gusu o in yarbi su bane to zan da isha kan mar girma ne dan fa bi yarga babin yayi zama shi zuna zuna ya har bo tuma shi kan shega babu no so da la report o yancan America kan yi la da kuto ne ba to visa ma amma nura na mi jin Nigeria fa yu mai kaba don tun America ba don tun ba nuna mi kan Nigeria da bai kan passport of yin buna buna to in buna bambang no she bayi ina min changana ina min jin Nigeria sheki kyan Nigeria to da police report yin da biyan Nigeria ira na min tuntun shaka ganya tumbiyo gana wona ban mu shele kan babin yato ashe shele da arkane ka bi sun nuna min jin Nigeria yumanu dala kurai Nigeria kuna mun kan tupa la babu tugu sa ka wannan zoron ginna kunan da sabila karai kuna yato wa fam yu yafam ne mu kan yunwa amma an yare posma batuma kan kana wayan takla tanan jinna o gal kad kan lahira ka da jinna funi tazkiya ka bun ban yo kashi tarbushil kan wani jintum da arshi ya to ashe shela fai kana confirm ku labar jannabiya wala yuzakihim na umbe na tazkiya walahum azabun alim kima kiyama dare na ungunte wato ban mar duniya balahira mamburu dina ma banka bai tuma yasharuna bi ayati bi ahadillahi wa aymanihim samanan kalira bi ayma mpoya mpona mun ya kala subhanallah kaman bila tadabi sidajiya ko ko sai bunin yalan yan amma da zan na yurin jarkar falala yamin jamul yamin wa aymanihim por karfa na won zu karfa yamma ki po karfa la domi samanan kalilan ni an da bu shi ilma ka ba so kuma amma dai ka ya bila dabi su sane ida bunin pompin ko ga pompin na won abba bona la ribun yuri na ikatale tensity ki ko ka 50 cities ikatale yuri pam bale ne yuri pam kala la barka arziki mane da kala la amma dai katal na wasa ne eh walla dun zuma la musawama kamal murabaha dabilun puni bun shirkam dabil ku musawama murabaha alan yi palanwa mun kala palam eh 2 million na nanuwa ai bo ma ai man buka shi ga ubura kuda ubura kuda kana ke murabaha wato inda kalanwa ka kanin kiyaginwa ka ba fana ka bayi sukanwa ka turko zan kan kana fawanwa ka al'an wa kamburunwa hada murabaha yan darin daga ta zanu shi la halal ai bi yin daga shi in ko sun yin da ala 2 million bo ma kai mar halaka ka ta ba musa wa malla
murabaha an so fatali amma da ma'ajire da ma'ajire da biru kuma funa da kalan wa kab da kalala mpona wani wa shi hali na budan fama mallagar balala karfalala kana mun fusu kabinne kuto asma zan yi hankalin to asaka ya satartawa yin funa wani shi ala kanin cheki martali na kan yin dishi mi shi sama ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا بمرنا وني دال كولي ننا اون فوي فوي منبور الدنيا او فونا وني وكتو يمونه ان يمسو كان يمسو كي يم فونا ناون زو يم مانغبتو بنيا كلالا ننا ما نون سكنن شي كاين دن قلما كاي شنا دين يلا لا شرين يدي يكتالي wadi falala imman nawun fu batale yilla ndi mushilla imma detale nawun kelta tale la khalaka lahum bazazan la kawaji ma duniya funi nawun biyan to asanta ba nawun biyan malgan guha ba nawun biyan bakashi bamar azaba tule bi kiyama ba yahuda wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min al kitab bahalalla ya rasulullah yahuda wadum bamari bahalaka takalu lalalla ya minhum bapuni wa min ahli al kitab man anta amanu bi kindarin yu'di ilayka bamaran la ko ya sa wa inna minhum ba puni shewa la fariqan jama shewa bin ba puni mar naun ayad ma atawra bi injila mala ummal sirah ba ku yel ka kayan magni kayan tun wan besu amfana la ko zan kan dole li tasabuhu dum yan mala ngere naun li ta ma puni wa ma huwa min al kitab kan fa naun yato afuni kan ta ma yato Allah ban ban mawkin ya ويقولون كنا لا يلي هو من عند الله ناموس انك اينا هو من عند الله ينكم يتاثر شما كان الله وما هو من عند الله كان وندا بي اتور كرغما فنما كان دا بي انجيل كرغما فن بما ما وسو شي سلا انت ايولا ذكر القران الكريم دائما القران الكريم كان كوين سوم بين تفسير شي كم شي كوس القران تفسير القران الكريم kalin yalin won so ko won bazan won hankalin ta kafasarwa kana anta komadma be bracketin labewa ka abiya bazan ayan dolbe kalima bazan burama injil ka ni ban qur'an aya ma la an kullu do yingala drama man hankali na won to fahimta sha ku zan fasara ma Allah do mistake shi ake ban zaki abdi yalan won fasara sane ka qur'an funi shi bazan lalayya to aman dol pan pan shi kace qur'an ka kabe kabiya puni afum to ban man dinma iklantum ban atawra magnuwa iktum ban injila magnuwa ada ku tunun yare idi ya kaza yalya ya kaza yalya an kunya bal takdima wa yaquluna huwa min indillah bayata nawun sane kai to amma yina nawun yato an ta man to amma arshe ban man no kisa kan nawun yato amma Allah ويقولون على الله الكذب ما رجنا برناوني وهم يعلمون ككم نجري ككم سري اما فناون يتوا ما كان لبشر ان يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوه يعني انا بيسني ناون بيا كوبتو جيمو كادرا عزير كوني ناون بيا anto nawon gemu kai faro sujada har kamar yan ban yana wuni kanawon yalti ma kana li basharin da fitonin da adam kan bashar ni bin da zaka gubar bashar wato insan misala basharun misala ni bin dana suraka ne ni da adam kan an yi ashahu allahul kitaba nawin tulitafi wal hukma fa su anabtari bi pamne wonu buwa na naftari kalala ma zo saka koyane summa yaqulu linnas summa yaqulu linnas ku yatnar ba kunu ibadan li yaje mama kunu ibadan li yaje mama ina jin lalana jin nan duniya ga zo na wata da dan makami annaftari makami walitar makami ku yane
yekel na won ka gima bi mara kana won yato adoni kan won bo shen ko yana yekel na won yato ma jin wa gbinan la da fara yiko so jada hata re ka take na won yu won yel shen ka dol shehu yu bi ka dol ban so yu idan won da na won ma ubon yana ubati la shari'a ma na won yato aka ba dola al itiba lil ibtida to dola to dol annabi yato ka do annabi na won yato tuma mande ditasi ibtida ngba pilte dina dan pasadina mafuna ngan ka wona bid'a al ittiba lil ibtida al i'tilaf lil ikhtilaf buna yimbuna nasinya buna yiwa yadola banyal shim yaro kanta zanya dinina dalakan al i'tilaf yashin taba lil ikhtilaf yaro waltaba buna yiwa tike tu yubu ka don na wandin ne tike nan bangwala kana nan banyin ne adin ma kan ya to kan kan to ne zuwar kan na annabi kam li bashari annabi bula annabi da dam kam kan wuce fisha za untonci nan ki saki yata ka ba wumna untonci bangsun zaman ne kan yan yato azzayil sheka badiya kalala ma zo ka kan yin batta dan yin ba soyu go in fisa yato a fu ne don ya ba fina sakan ci zugo ki yata tarwa ne lala ba to nan te da dam bi annabi bi na walima na won tu bangsun zugo bi annab tarizugo summa yaqulu lin nasi kuna yatanarwa kunu ibadan li yawm yato hadikum lagna yato yawm yandola haram babdul ban al wali yati bil a bi fahm al jadid la bi ilmi al jadid wali ji la fahimta palena fahimta pali college na zuka tabar ijtihad kana mar qiyas yelin kiranta duni kawo mu kan yaba mu barakan badal bo shekum da kake babu tonya ban ya social anta ga ila la mi suma fu ne ka fada mu jinni ba shawaran ya maharaki ban ne shi solve problem ma in ba to ashe ne la rabu da annab zaman ne kamar ya kamar ne kan yin tun chaka yale kamar sai kyamcin da ne ka ba ka kan zare ka fa ba ban manje to ashe na dinin fu ne ban mala dinin ma ne dan zanta da danduma 48984 bi yunsha dimu wanda nan non ko kal kwan kwan ke kal mil pirbi 560 biwa kal mil pirnda la biwa 1984 yunsha bun wanda di kwayala tin tonin tonci aka biwa 83 rolin sa handala diburan yen diran yin imam yi dan bar aka dibun dira ta zakat zakatul fitr kana to ta gulo na roka tan lonna zaka sokka dibu bar wanda so nyon sa ne bamiyani ti ya muti di tinna ina lotin tum sadaka mudu sadaka fitr in yi ne ifo abni bi kai male in yi shimu mudu itisi din ya flan da ma bi sume gun shi ka bi mana dun kunya gun sha yin to jirbi ka wat al muqtat to kana za sa sa tulu wanya to bonjiro to kana ne kine ne ka ja duma an ka to jira ban to murshin ka fa fa san shi kan wato bakwai funi wato da bayu zan dan tonu ka shinkafa ko yindi da hayin ko tendi bundin sha a wato odi bunya shinkafa fulan da ma bisun ko to nyura badwe zunyin won ya biyal musha za iya yi zakatul fitr da lake yan ke yi sai fulan da ma bisun ko yan ya mudu ma hal munasi na wuyin ne binilla sai da kan wunya ka da nan miso da bedin ju arziki ko da vete da fatale amma yin to dir bundir shi ladin ka yin yin zakatul fitr to lalla yunma 1983 zara midin da mimi sha kadibu kane kuma shi bar ai akra ulama council of ulama bara bula taban to gina to za sake min yin da mimi sha anan mun sunan yala yin zakatul fitr bundir gune ji ma mun kane wala ka cin to yin ton to gina to patale to ma lagar ashi an yanzu ne mudu da jiya mudu ne da 20 pesos to zugo 80 pesos da nan ruwi ne 80 pesos lalle kamar an male kiyas kamar an nan zan ba sun pasta ba in yi da mi sun ma fune do mu ma kane ka ban sun pal bi adin pal ka ta suna ba di ma kan ka ban nan to yi zakata fitr ka kam ya sunna ba zugo ba to chaka din nan to zane adaji bi ne bai mali samu kalir ma zane do so bai ne ba kela lalle wan ta da ra'ayi ma nabi kiyas ma na da fara take annabi din ka dole din ne annabi din ma karannin mi suka tilayen ne aka tawo bo ne kafi tunin to yin zan lalla tunin to ndo shiyan wani da kaza fitr ma ngwa ka kaza ne kan wa ka fara ibtida ittiba
annabi sunna wana kula tabi cin ka cin danto mun yubud amma abuna ma za sa ke bene misali kamar yin zakka zakkatuma ni gi ka bai ni sai zakka me ku annabi ke bai ni sai zakka kai nan mal ku annabi an tunana kana gwan gwan alirma ka to dun wana an yi shi nan bu alirma zanta yi da yi zakka ma zanta baka bulun da shi sun fasa me bula ibula ibula inda ku nan duniya me ibula ku an kwalan sufam zan an ma an tuba yin ko shi ilma in tuba kagwa bulun da ku an shi yin zan fasa kwana zan dole amma irin mal yin hankali ne to ifin gudan ta ba fin yan kusa ne tufi mi kafara da mafam ta fam lalan yadda idan bushe ho nafu ke zan malama sar yan kusa bewa kai dai mu yi sinafu zakka ato na wata kudi da kan bolin ramanci kake wani na gurguma ne la la i hankalin la e bolan nafu halle zan wa man ta zakat zakama kad da nafu kin tan yare ba wannan nawun yau al ittiba al ibtida to shi dit kana luratan mi sai kalan yene shi kai davatin yayi to ashadan to zan rajiya kalafu kun sai kan fatale ki yubu ki jinaki sadi nufu ne yalma nan yanfa kai boye ne shi zalika ma kana li basharin surukan da adam an yati Allahu alkitaba domin na wanti litafin ya nabi wal hukuma nukam ne wannu buwa na naftari kuma ya kula da nasi kinan da nirba na lalabin nan wato wannan yan yan to asin yi sala annabi sannu ban ma shi sun faru ma ka kuto ya annabi sannu nan ko yana wani yana mun biya yake mama yanin yalan tu annabi kuto yalan annabi kam da fara annabi sako kwa annabi kam kam kuto yalan na wanti makami kai din kenan kai yana to yake mun ta ji ma mani na wun lankari wanti lalla position ma duma na wani kuma ya kula da nasu ya kula da nasu kunu ibadan ne yake mun yake ne yayin mushe kuma yiku ya shayan dola yana mun ne bisan mun yalawul bidin yalawul na wun sanan wala la na wani wanye go shari'un wannan tar shari'a kada nan annabi nune kuma nan bayanin ta da nan na wun wan burshe mun wa ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب يا تو ان اتوران انجيل فون كانوا ناون قاص بزغن فا كاي لن يتبني انا انا بدال امه باندا بيشيم نتفي موما زوير ما ادم انا بدال امه كونوا ربانيين يان كوي مان كلو الى غن ناون نربا يبني تون دما كو تو اصل تون دما afadma walima nauni wali shehuduma wato tumalash shehun kana mal mutashayyihun shehunu mutashayyihun shehu sunna wan dan la makamin tu bi dadan mun yaku falaka bade bazan yurman tu shehun la kana kan wayan mun yala shehu katu shehu tare tuma bulban tafsir bazare ka tasbahan bi nusayi kai shesi hada mutashayyihun ibule babu ne shi ko babu ne ma ifa shi na ake mun ma ina la adole mun koke shi ko zan yi girmanci ya ni ne yake kuma da so ne sa so yan ko yan bule yure ah sai ko bule shi ko be kala hada mutashayyih ne sai shehan sheh na mun to so maka mai addini funi tamar shehul islam eh wan biyan juba obiya oyun fi kuma sheh ibrahim u 20 years u bishin din tiyan wata hidi 20 da ga babu mun na sheh amma shehul islam domin ko sha zana wafi lagun bi nan to mika shehu yalan wan ba kam ne wan ba yun fisho da game yun fisho fisho poi wan cross 70 in kenan wan ko kun sheh amma shehu yin labiya kana wan zan fam mai pinin zan to ka bodo sheh sheh ka wale yan gura in yo foto kan kunye ka wani shehul islam ka shehu foto mi kan yalan fam ne da ji a mun so su makamin la afum do karin yala yin bun shirin kam da sake bin yala in nan ka ban yin ya suwa ki ya to aton tuntum da nan rubsa wadan nan ya to an yabe kana on ya to eh yubun ya doye la so ruka nan shehu mangni ko yala to asha ban yalwa bale annabi bi wanya tumu nan rub so ruka nan kan da adam so za sake na won wanta shehu fi ni karin yala hikma bi annab tari bi nan tulta bi yana bawo ko yata kunu ibadan li yawma yashim mai shi ndin biyan yar la ando na yar lanwa man yar ma man min na wannan man yi aya baka ne yan mun bushe ma subhanallah la lugu wali mai mare to ashe si ka ayinin khawarikul ada he ka abi ada jiya an bikin ta janni ibad aqida be shari'a
kanyan wata ta wuma kan ba agen sai ka bukan to suwai aya bi hadisi kan bukan ta kashka adini funi in don zai to ka kan tinyi suka kan ton ta kadanga kan ton kan ti bika kan ton ta kadanga amma ka bila yala yala ka mu ba bila sha bi mun ka ka bila ka ti sha ta dai ta sha ka fi aibi ka fata ne dan to daga to ashe labiya shehu san ga to ashe nan mu mai she ma kana to shehu ya kadara nan wa shehu ya kadara nan wa ka fa shari'a da ajiya man ile to ashe wani daga nan shehu suwa a somnin doya shehu suwa zan ubi zan ubi o hadimi bi umuridi wato muridin ya laga mai nan ibe shehu san giyin nu domin igba diu da amfani muridin la to ni wake nan fa ko ne kuma ne ko ya to tiyan su tiyan ke kuma tiyan dole ko ngare da zo ma yan bula na won yure wato yan ruka ne shi bacin lala ki bacin kuma zo ken fi hago zo bu shi kuma na won wanta annabi on to zan kanti wali annabi sulaiman ran mala fi hago ma yure ken nan nin ya shewan won ya lokar umuridwa to tiyan ke kuma man na won yure kuma manzalo amma yan bulan yure ya shehu fulan ya shehu fulan tun duku manga kota tare ka muridi ben yan gashi ma ya shehu ya kaza ko zan tasba mun na won yure so mun bona won yusha bacin nan duke furo sai ko tun ya kan yan ma karman muridi ko yan zan muridi kun wala kana wala kana ko mare muridin kenna ko kan bi ma ko bago wula mbiya ni bolon yuri ko dolon bay o bon nawo yuri ko ngwa bon shehu yuri ko mar haa to duuri e bo so bon ta sala na ma shehu tin kenna ma in hankal tibar kan mun bayyana bon nawo yuri ba gaba daya lalan ta ma hankal ne kan ce yuri ma bolugo an bayyana bon nawo yuri ta za duma ya shehu la ka bo imila nawo ne manki mi imla na wone na shi kan mulki lan fasala da ina tuna halaka ko ka bi crashin shari'a bi akida karama kana wanta walidima da lan wambe ne ogul mu yura ka fa ibada ka fa jinne bayan dole kulga din yanzu man dukulga ma won shehu min won wona won yushi aka kulma do nyimmin ba nyimbin mi ka bul man yuri man bone man bona yuma kin babu no yuma to kan lala haski ma kan kene yuma yan zan ta zandu kan yuro kaman yuro bul wan yan zan ta zandu yusha man voro amma she ka ka reflecting din inin binan ne ka tana ta zanan du inda shi kan mulki lan fasu da ina ufa lala igwe ta baka son lan yele kanwa kuno ibadan li ka fakkuno ibadan ne ya gemu lamar da gen so so ka fa shari'a ka fa jin ne ka fa mushe shira kan fa akida kuno ibadan li min dunna ya gem ka kan min dunna ya gem kudwal man wancan nawo ya to akai dole man yace mai to ashira nin dada mun kan kan nawo in tulala makami imanab tari bi wali tari ku yalala upura ku yalala nawo nin pulala haske baka cokul upalun yore lakin wayan yashin yala kunu rabbaniyin ya dole nawo ne ya sakanta nuba nawo ne rabbaniyin bima kuntum tu'allimuna wa ahlul kitab kana hu yatashima bima kuntum tu'allimul kitab domi bushil dan biyanu ma tu'allimuna bima kuntum bitahfif ta'lamuna wa tadrusun kan to jina qur'an shafun shadda biyan biya lamma zu kai kana kabani tamalhaf wal warsh qur'an kan yada sunun piyana ayub sunun piyana qur'ani ikarkan wa kabani bawa tadru ta'lamuna kabani tu'allimuna kabani tadrusuna kan jala kagama zuwa kan mutakkara in ya ta'lamuna yankara ya tu'ashil ma yazan tumtuma a tu'allimuna yan be to ne kan ya ta'lamuna yankara shilma in ban sun ban ma yazan tumtuma ban sun da fa ne yazan tumtuma a tu'allimuna bitashdid mun shir yan ban usan ruma yan nan tatbik yan dole da tuma ka ban fa nan dole تقولون ما يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون المؤمن دما فدما فما ولك يتي يزل مزوج كم تمنا تما كم يتنربا
كبر مقتا عند الله دبيا دبيا بام دبيا بام ناوساني بما فدما انت نعم كبر مقتا عند الله وعند كبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون كبر من كبير دبرا دبرا دتفسا كبر الله واتو دبيا بام dabe fam afabi zuguran za sai ke yata yato ashe sai takuna mala tafal kabutum la kam yibar yannan wada biyar fa nalaka ta abu yauda na yata o muhammad on yanu bamman yau annabin yata miyu yala wato bai ta kiyar bamba sum duma ba wan shawara ke ta banye ka ya annabin ta miyu yala halin bamman kabuti imani kabura maktan inda allah an takulu mala tafal yato abiyun la imiyal lika sunna kabun na kanin ne yumo ashe kwa lakin kunu rabbaniina يلقوا بنبانا وسونا إما في التعليم أو في أو في التعلم كرما بوني بين ينكرني زمان يرون كم عدين بونو ما أكيد بين معا كي من بيتوني دنن نيجي مم ما زو نفسي نفسي ما إشبع الغريزة غريزة يوم بوني إني شين بين بنو شين تي لين كي يوم غوارا كي يلقوا يتو أشين كماتا بين ين بيتو أشياء بون كرما نون كي كان تبان دوجي بيني kake barin fa azugo idan ya fannin na mun karin fa biyan na utake to anta biyan ne yalwuna alsin wa min ahliki wa minhum yalwuna alsin bil kitab mun to anta biyan mala kar falala wato yin mamma azugo ku yalanka walau kul qur'an afa annabi ne kulil haq walau ala nafsik yalindin tukudin kutuma hal din yalaka yin ka kayan bai yin yalma tamma imma la talatu malla ay tali amma yelgonay ka tali amma ibe yel domi tun rugo to imma tumo tali ni bla yella imma dugo tali na'am walakin kunu rabbaniina yelgon ban zan tuna wuni ya to tari ma funi ya karmo ya karmo ya da'wa dajiya yel ma dide imma kuntum tu'allimuna in ta'am kunna kuntum tadrusu وبما كنتم تدرسون درس تعليم بنا ينيا كرمو تعليم بهمو بهمو درس بهمو اما بيتم بو درس تعليم بين اما كيا با درس درس ادي كو كانت كاب كوانا بين مكينا جنات زنن بورني اتو اجي دي بون بيوا انتوندي شيك ابرسي شيك ابو هذا هو درس درس كما افان سانك ينديا بونسما علم اما كان يبي يزين فوني يزغني شو ما يم موشين ها لك كاتن لورغن لورنتي بالله الذي لا اله الا هو فان كان كان فاتوني ني كرم ما بين بين ما شيك كنا يومسا اهل ورسنا يونم بان اهل ربي بلا نعوذ اهل ورشا لو شو ما كانوا جل ورامي ورايت كد كد مله هو بلاد الرزبا ehe ne ga wacce tarbacce ne karmu za biya ahlar ne amma ahlari ana rigima da shirme ya aka gama da ahlari eh ahlar ina kana da ahlari kake nan tin nin la ya kar ya kaza billahi karmi za ke won karm karm ta kro shi yin ta jiya imam manga mar faraga nan ba ki yan yin karmu ma lura gari kafan yin da karna ta mushama ta mushan yin kana ta'lim ni karman kuna tadris iyan bulaki ma nan su palan sanalla amma ta'limi na kuke na funi kina biyan irin malakiwa ka kabru kono ni zan kuna ana bila ko ando bana ana kuton ku bukata she dai ka Allah ga bun bilim na ito ku bukata al ilm wa dars an yishimna ta'limi na ina fal ilm bi dars fal ilm bi dars wani na kan tuma fal ilm bi dars fal ilm bi dars kama wartafa fal ilm bi dars kama wartafa bansin shayin kyan tabboma kaga ta nan tabbata ka kusa zugo bi darf nyin kunala kayin kallo sho nyin yi kuna ma nyin ji ji shala din yin kyan ka ba Usman ne yanci kayin kyan ne a fato nan kalkan shi ba eh ta da fakta da ta yado alali mutaka mal hamza ba nan wuce lota ne ya to tabban da ya ta gaba ba eh nan wanda yi da wanda yi to asir ni karin ni karmu ma waki tonyama ay kulji afa toni wadi ko prog ba ka kulji zam
kakul yin ku bang la za ay te pa yemna kar jang par bu yi jang je pleu pleu kan a nyu ne mon de harfi de mo am bala bang la ay akari ama yin je afa tuna da ku je la nyilma nyilma ke nyakam bang ka bu shele kam sheki pa yin na ka ay ya par ka so kur ka fleu pleu ki nyu e blan bang nu lu kan ma za bi ni kul yin ma ini mo za sakem sai ku je afa tuna mala hu ba fa mi Allah to sheki pa yin na ina zari da jiya kama yambu ane yi lai zan nan nan falansi ne fal ilmu bil dars alo ya subhanallah to ne wakati faya to alhamdulillah to nauni atusugo nawon ba senti wa allama kama lam takun ta'lam wa kana fadlullah nawon to asa nabi turu imtinan yana fa milashila yana mi mushila ya daran yana yin mu yan makadama wa allama kama lam takun ta'lam kana won yi shi nti bo shi lenin da mai bangsu wa kana fadlullahi alayka azima fin karkana wunci ma ashe fin karkana wunci tuma tuma shi ko da wunci tafi ne dan ta hankalin lafsana karmu funi adini funi ka bai to asna wunci to alun shaza shi ka tafa bene nan bangsu ti nan tafi Qur'an da albaraka sharu Qur'an sharu siyam na'am lahu fiqtiyadil halik bi haqqi man za'u وفي كل حتب داؤه يتوكا عليه تهل السلم او توكد حرب صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم بسم الله الرحمن الرحيم نعم له في اقتياد الحلق بالحق من زاء له صلى الله عليه وسلم النبي عمر حنكل رايشا في اقتياد الخلق بالحق نعم حنكل شا وين زان امبونربا الحلق نعم امبونربا من زاء نعم تمتن وكرن يلا الخير وامادي وميلان وين زان حنكل شا انتي دا فاي ماني يجين كنا سون كنا امامنا البخاري mon so buhari sha duniya za ta ke fun qur'an yanga ita filanka ne sahihul buhari kan yanga sahihul muslim kan paya imam buhari jinnin inkarna mun ton yi ko cin hal bogo hadisi yin zuku ko cin da aka labna mun yi kana ke yal hadisi ma ton yin da ungo so sa ku bogo hal sheka kan yal muttasil hadisi marfu'un kai zan sunni ubin dia شيخ بكا ها انت با رسول الله ان فلان ان فلان ان فلان ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله كذا وكذا لا لك يوم نعم لوكي انا شيخ بياكم يليتو ارنتن ناي وانكي فلان دو مناوني الله اكبر ودو انا نافله ركعه باي كان سو حديثو دادن داتن دو ان حديث درجه imam na maliki ibu swadi sheku kenta piako government ko kana mutorare ka kiranta ti ibu su fiki yato a ibu su fiki bonson kam en ti la fas rabbi ne bieni amma ibu su hadith sheku en uken uken na ka kenta piako kenta government ba kana mutorare ka kana nanti fasara ba imam na buhari uken tudi hadisi sane sheku na kami shefa da mai halan yala wala kuna yankin ka busin ihalan wani shi ina min ma'ajir duna yanga zugo imar lahsha adinin wanki lahani ka kabe sani sheku bis anwa lalle kai kobne kuna ngiya hadisi ma oyan sob ka sheku kem kufiya ku ne nafira ka abai kana sob hadisi wa lalle ku gidan da hadisi ma ka batu su shehu so sani lugo mar hadisi ya kaza ko yankin da aka ko fai ma to asal hadisi yato ko to asal hadisi yato an turuna nule wallahi bun kobugo kallahi bun kobugo ma ka kaci se ka bisu dolu no ba kra ka kan bacelu bala bacelu bacelu kan wazan wannan ka wazan wannan manzale kuna marka kar ka biyo biyo mun yancana wancana ku ba bazan mi ma nun ko zan kentula ka buhari yan guharo kuna ka kina shehu na wani asubu ka ban bin wannan ma ne wai shi da kan kula mai ne shi ma in kuriya hadisi ma Allahu akbar mun kwabu ki ban ibban yin shi zan manzale in ba ku yom su kuke nake ba gon yo bale da dadan hankali mun kula ne hadisi ma kaza hadisi ma da yana Allahu akbar in kula ne hadisi ma na'am
hakan ko ko bun shi kam ki maran bilan da yin ku ne to asha kan yawa e kai mun ne idan siyasan ki sai lahu fikti yadil halki bil haqi manzaun na'am annabi sallallahu alaihi wasallam uzan nirba ubaban kan na awun sa ne ni yamma nsuri na won tulala ra'ayi ubi yamma aljiri ubu yin kan na wasu yin yamma nasir al haq bil haq na'am na'am wallahi inda al amri yahzubu mafza'u dimitin ka to ashat muksi mafza'un na'am to zakatun kullu annabi sana duna yango zugu ditimi sheka tun ya annabi Allahu akbar dan nan sabi duma soka ku kuriya to ashat yana sheka tun ya annabi na'am lan ya lahira mafza'un wallahi di patumi lahira mafza'u na'am ti annabi sana sallallahu alaihi wasallam wa fi kulli hatbin wa fi kulli hatbin misum kam ditimina da'uhu yatawakkau annabi ya arka tafalun ditimo ya to da'uhu na'am yatawakkau da'u bida'u da'uhu yatawakkau da'un durulla da'un ti ya kulli da'in da'un ko kan yala da'uhu la da'uhu annabi durun ya da'un so ka kan fasi da'uhu yatawakkau yalla kam misin dake nan annabi dan ya are tim ka tsugura tim kan kula to wanta lalayal mafi shi annabi tim Allahu akbar lahu bayanu fi naf'i annabi marniyare ko niya yalla kam nan ji amfani dajiya na'am wa duru be misim dajiya mawki'un ko yalla karan ya tumtuma na'am alaihi tuhallu salmu mal dajiya alaihi shi kan nan ubiye ne na'am نعم سبح بالعشي والإبكار وإن قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.